Barka da zuwa tashar muryar Arewa TV. Ku danna subscribe kamar yadda kuka gani. Kana ku danna ƙararrawa kuma ku sa all bayan kun danna. Ƙungiyar izala sun kai wa Atiku Abubakar ziyara domin taya shi murna na cin zaɓe primary election da ya yi a jam'iyyar ta PDP, a wacce za a kaɗa zaɓe a kakar zaɓe mai kamawa, yayin da suke taya shi murna tare da taya shi farin ciki da kuma annashuwa wurin ganin ya lashe zaɓe na primary election. Da wasu 'yan watanni kaɗan masu zuwa nan gaba, shirye-shiryen zaɓe kuma zai kankama. Kasancewar shi Atikun dai shine wadda jam'iyyar PDP ta tsayar a matsayin ɗan takaranta wanda zai gwabza da na APC ya kuma gwabza da na sauran jam'iyyu kai tsaye. Jam'iyyun da suke da ɗaukan hankali kuma suke da magoya baya a kuma wannan lokaci a wannan kakar zaɓe mai kamawa, har kawo yanzu dai babu jam'iyyu nan, babu wasu masu ƙarfi kamar jam'iyyar ta PDP da kuma APC. Amma Allah shi kaɗai shine masanin abin da kan iya zuwa ya dawo zuwa gaba. Duk da cewar akwai jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso kenan, ita take take musu baya a matakin wurare da yawa. So kai tsaye wannan dai kenan wanda yake jam'iyyun guda biyu su ne mataki guda biyu da suke kan iya ɗaukan hankali a daidai wannan lokacin a kuma kakar zaɓen da yake ƙoƙarin tinkaruwa. Ko wannan shine dalilin da yasa ita jam'iyyar PDP take da ƙarfi sosai. Wataƙila kuma shine dalilin da yasa ƙungiyar izalan suka kai masa ziyara. To Allah dai kaɗai bar kan sani, amma dai sun daina don taya shi murnan cin zaɓe da na primary election. To wannan kenan, muna fata da kuma